Salamu alaikum so barka yalo barka barka kare Allah wallahi Musa gare ni ma ta saida baba Musa gare ka ta saida eh in kuna sai me zan yi da Musa yaro saboda kusa na gida wai irin wannan to ai matsala banda kusa gida yaro a kakka da baba in ta dauko Musa ina biyo da kusa ka biyo da kusa eh ni dai samu ɗan sulallah ɗan sulallah to yaro barka ji in fada ma ni da kace gani na na saida bakin kusu jan kusu bakin biri jambiri kwaddo alade ha tsutsar ruwa tsutsar waje babu wanda ba sai da ba kai bari idan magana ba ma ga dinga bacana ha